Barka da zuwa Muhammad zamani. Kar ku manta da nuna mana alamar subscribe. Muktar? Na'am, Baba. Me kake har yanzu baka kwanta ba? Ina so ni na kunna waka tukunna na kwanta, saboda hakan yana bani nishaɗi da kuma ya sa ni saurin bacci. Muktar, ka kusa illolin da suke tattare jin waka kafin barci ko kuma lokacin barci? A'a Baba, amma ina son sanin hakan saboda gujewa matsalar za ta faru da ni nan gaba idan har ban daina ba. To Muktar ɗana, samu guri ka zauna tukunna. Ka sani ita karan kanta waƙar jin ta ba da wani amfani. Ka sani jin waƙa yana nisantar da bawa daga Ubangiji. Ka sani ita waƙa na ɗaya daga cikin abin da Hudu da Sara suka kawo wa al'umma domin shagaltar da su daga duniya. Ka sani ita waƙa tana cinye mutum lokaci wanda maimakon hakan a ce ibada yake. Waƙa na ɗaya daga cikin dattin da ke toshe kunne wanda za a cire shi ranar alƙiyama. Waƙa na ɗaya daga cikin hanyoyin da Yahudu da Nasara ke tusa mutum ra'ayin da bai shafi addini ba ko kuma rayuwa. Bincike ya tabbatar da cewa a cikin kashi 100 na masu jin waƙa, kashi 70 babu nutsuwa tattare da su. Haka zalika, bincike ya tabbatar da cewa a cikin kashi 100 na masu jin waƙa, kashi 85 suna jiji da kai da ɗagawa. Babu wanda zai baka mamaki da tausayi fiye da wanda kafin ya yi barci sai ya kunna waƙa. Barci yana kusanto da bawa ga mutuwa ne. In banda abinka Muktar, menene amfanin gaito shaidanu a lokacin da kake kusantar mutuwa? Sahabi Abu Juhaifa, yarda Allah ta ƙara tabbata a gare shi ya ce, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin wata tafiya, haka wuce suka yi barci har rana ta fito, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, tabbas kun kasance matattu, sai Allah ya dawo da rayukanku. To Baba, me ya kamata in yi lokacin da zan kwanta barci? Idan za a kwanta barci ya Muktar, kasance mai karanta suratul Nas, Falaki da Ikhlas, sai Ayatul Kursi daga ƙarshe sai ka karanta Fatiha. Wannan saƙo ne daga Muhammad zamani akan cewa waƙa ba ta da wani muhimmanci a yayin jinta ko kuma yayin barci da ita. Idan yau ne farkon zuwanka, ka danna mun alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sai mun sake haɗuwa da ku a cikin sabon bidiyo.